Zai iya kasancewa kana fama da pneumonia ko urinary tract infection ko middle ear infection. Likitanka ya rubuta maka cotrimoxazole. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani menene cotrimoxazole, menene amfaninsa, waɗanne side effects zai iya janyowa, da kuma matakan da za a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ka rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Sunan maganin cotrimoxazole, amma ana sayar da shi a brand names da dama irin su Bactrim, Septra. Cotrimoxazole na zuwa a sigar tablets, sannan yana zuwa a sigar suspension. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. Ana shan cotrimoxazole sau 2 a rana, ma'ana bayan kowane awa 12. Sannan ana shan cotrimoxazole har zuwa sau 4 a rana idan ya zamto za a magance infection da ya ta'azzara. Idan za ka sha cotrimoxazole tablet, ka haɗiye shi da ruwa. Idan kuwa za ka sha cotrimoxazole suspension, ka yi amfani da ma'auni ka ɗebi daidai adadin da likita ya ba da umarni. Ka sha, sannan ka zuba ruwa, ka ɗauraye ma'aunin, ka shanye. Tsawon lokaci da za a ɗauka ana shan maganin da kuma adadin da za a sha abubuwa ne da suka dogara da dalilai da dama, kamar shekarar mara lafiyan, wani irin infection za a magance, ta'azzarar infection ɗin, nauyinsa da sauransu. Dalilin haka, ka sha daidai adadin da likita ya ba da umarni, kar ka sha fiye da haka ko ƙasa da haka. Yana da muhimmanci ka sha cotrimoxazole na tsawon lokacin da likita ya ɗeba maka. Kar ka dakata shan maganin ko da kuwa ka ji sauƙi. Dakata shan maganin ko kuma ka sha yau ka ƙi sha gobe na iya janyowa ƙwayoyin cutar su ƙi mutuwa baki ɗaya, sannan kuma su ƙeƙashe karo na gaba ko da an sha maganin ya ƙi tasiri a kansu. Yana da muhimmanci ka sha ruwa da ya kai adadin lita 1.5 zuwa lita 2 a lokacin da kake shan cotrimoxazole. Ta hakan ne kaɗai zai hana maganin ya yi crystallizing a ƙodarka har ya kai ga ya janyo ma kidney stones. Menene amfanin cotrimoxazole? Cotrimoxazole magani ne daga rukunin magunguna da ake kira sulfonamides. Yana ƙunshe da gamayyar magunguna guda biyu, sulfamethoxazole da trimethoprim. Yana aikinsa ta hanyar hana bacteria girma. Dalilin haka akan yi amfani da shi wajen maganin infections da bacteria ke janyowa, irin su pneumonia, bronchitis, urinary tract infection, middle ear infection, meningitis, pyelonephritis. Duk da wannan ɗimbin mahimmanci na cotrimoxazole, kamar kowane magani yana da side effects. Daga cikin side effects ɗin cotrimoxazole akwai tashin zuciya, amai, hana sha'awar abinci. Idan kuwa ka ji ɗaya daga cikin waɗannan side effects irin su ƙuraje, ƙaiƙayi, ciwon maƙoshi, zazzaɓi, ragewar lumfashi, sauyawar idanu ko kalar fata zuwa ɗorowa, ciwon jiki da gaɓɓai, ka hanzarta zuwa asibiti ka ga likita. Da wannan muka zo matakan da ya kamata a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Idan kina da ciki ko kina shayarwa, ki ƙaurace wa shan cotrimoxazole saboda yana da illa ga ɗan da ke cikin da kuma yaron da bai wuce wata 2 ba. Idan ka sha cotrimoxazole ka ji alamomin allergic reaction kamar irin su ƙuraje, ƙaiƙayi, kumburin fuska, leɓe, baki, maƙoshi, yin numfashi da ƙyar ko wahalar haɗiya, ka dakata shan maganin sannan ka je ka ga likita. Cotrimoxazole na cin karo da magunguna da dama. Dalilin haka, ka sanar da likitanka dukkan waɗansu magunguna da kake amfani da su.